Yau dai salamu alaikum, barkan ku yan da abokan arziki. In farkon zuwan ka ne wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin mu ci gaba da samun karfin gwiwan kawo muku bidiyo irin waɗannan. Dan haka in baka danna mana subscribe baka samu ka danna. Yau mun kawo muku magana kan mining app na update akan Cilia da Bondage da kuma Artifact da aka yi su, da Bondage da Artifact da aka yi su. Don haka akwai update da nake son na faɗa wa mutane a kai, da kuma akan abin da ku sani ba da waɗanda ma aka riga aka sani. Don haka in farkon zuwan ka ne wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa yawa, sannan ka biyo mu cikin bidiyon step by step ka ga abin da muka zo da shi. Kar ka yi skip saboda ka zo baka ji abin da muka sanar da ku ba. Mun gode. Duk wanda yake mining na good dollar yanzu sun riga sun gyara shi. Yanzu za ka yi komawa ka je ka ci gaba da mining ɗinka, claiming ɗinka na everyday. Saboda yanzu kusan kwana 4 zuwa 5 mining ɗin bayi, amma yanzu sun gyara, za ka yi ci gaba da claiming insha Allah. Ka ci gaba da ga inda ka tsaya. Sun riga daman sun sanar Twitter handle nasu an ɗan samu wasu gyara da suka yi a wannan platform. Sai magana na Activate ɗin nan, mutane da yawa sun yi mining a cikin, sun yi mining ɗin shi. An yi listing nashi da rate mai kyau, kun gani gashi yana kusan 2.3 da abun nan, kusan 3, yana neman 3 kenan, $3. Don haka wanda suka yi participating a wannan airdrop ɗin, wanda aka yi mining ɗin su, sun riga sun sassamu a wannan Artifact ɗin nan. Kaga wannan ya samu shi ma, Musa kenan. Wannan Isa shi ma ya samu, da David shi ma sun samu. Akwai mutane da yawa da suka samu dai, da suka yi screenshot suka tura sun samu. Don haka kar ka damu in baka samu ba. Opportunity irin waɗannan suna yawan zuwa. In kai ma ana dai kara rinka missing ne, in ya zuwa rinka yi to sai ga kai ma taka rabon ta zo. Don haka waɗanda suka samu, dan ni ma ban samu ba, amma waɗanda suka samu muna musu congratulation da samun wannan coin da aka rarraba. Abin daman dace ne, in kana da rabo sai ka samu Activate, in baka da rabo kuma shikenan da. Ga wanda ya participating kuma bai samu ba, to ya je ya copy don contra address ɗin. Zan yi je mu contra address ɗin a ƙasan description saboda mutum ya samu ya je. In kuma kana da shi sai ka je kai copy, ka je cikin OKX ɗinka, ka je cikin OKX ɗinka yanzu alhamdulillah, ka je cikin OKX ɗinka kamar haka, sai ka zo wurin da aka rubuta manage crypto ɗin, sai ka zo ka danna custom crypto, sai ka zo ya kawo ka nan, sai ka canza network ɗin zuwa BNB, daga Ethereum kuma BNB. In ya kuma BNB sai ka zo ka paste na contra address ɗin. Kana paste na contra address ɗinka kamar haka, kana paste kamar haka, za a ga ya nuno ma symbol da komai. In ka dan jira sai ka zo ka danna import ɗin nan, kana dannawa shikenan ya riga ya hau. In ka samu wannan coin ɗin to in ka zo ka duba, ka koma ka zo ka duba, za a ga coin ɗinka ya hau. Kuma baka samu ba to za ka ga ba abin da ka samu a cikin wannan coin ɗin. Idan baka samu ba za ka ga 0 kenan, baka samu ba. In ka samu kuma za a gan shi. Sai magana akan Bondage, partnership da Bondage suka yi. Bondage partnership da suka yi, don haka duk wanda yake mining na Bondage kare ya ci gaba da mining na Bondage, saboda gaskiya za yi listing ɗin shi kamun bull run ɗin nan muke sa da yi listing ɗin shi gaskiya. Don haka ka je ka yi mining ɗin shi. Kun ga gashi sun ce each run Bondage will make 3% of its total Northern token supply available on crypto service provider including Fiverr. Ga sunan dai update ɗin su, ka samu ka karanta ka gani da kanka. Amma ka sani fa supply na Bondage gaskiya bai kai, total supply bai kai na Abai ba. To kuma kenan muna kyautata zaton zai iya fitowa darajansa ya ɗara na Abai gaskiya.
don haka wanda baya mining nashi ya samu ya je ya mining ɗinsa, saboda gaskiya Bonders legit ne, kowa ya riga ya tabbatar legit ne kuma za mu ci moriyarsa insha Allah. Don haka wanda bai mining ɗin Bonders ba, zan yi je muku link a ƙasan description, ka samu ka je ka yi wannan mining na Bonders ɗin kara zuwa yi banda kai. Sai kuma maganan kan Cilia su ma gaskiya za su yi launching nashi kamun buron shi ma next year za a yi launching nashi, nan dai da irin wata 2 zuwa 3 za a yi launching nashi. KYC shi zai iya farawa a kowane lokaci gaskiya zuwa yanzu, don haka ka samu ka je ka yi mining na wannan abun. Gashi nan sun ce remind you at less than 15 days mining token for your upcoming phase 1 KYC, big news coming soon, stay alert. Sun ce KYC nan da kwana 15 zai iya fitowa, don haka big thing is coming, wani babban lamari zai faru, ka samu dai ka yi mining. Sannan ka sani Cilia ana son ka rinka mining ɗinsa steady, kullum ka samu ka rinka mining ɗinsa, saboda kar ka rinka komawa baya, saboda kai mining nasu ko mining kai na 3 days ka zo ka yi. Haka wannan shine cikin application ɗin kamar haka. Cikin wannan mining application in da kai mining ka danna nan wurin zai kawo ka kamar haka, sai ka zo ka taba mining, gashi kun ga ya fara mining. Sannan nan wurin kun ga sun ce ka yi mining straight na 15 days. In ka yi mining na 10 days ka zo ka yi filling na rana ɗaya zai koma 0, ba ka yi mining na 15 days ba. Don haka you cannot be available to do your KYC bare yiwu ba, sai ka yi mining na 15 days straight 15 days kamun za ka iya yin KYC a cikin wannan application ɗin. Na haka ka yi serious akan wannan mining ɗin, kar ka yi missing, ka daure ka dinga tunawa ba ka yi ba, saboda ka yi na 15 days. In KYC ya fito you can be able to do your KYC. Mining da yawa za a fara su, za a yi listing ɗin su da wannan Cilia da Bonders, za a yi listing ɗin su. Madroni shi kuma za a yi nasa February, za a yi listing na Madroni. Don haka yawancin mining za a yi listing ɗin su, ka samu ka yi. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.